Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gidan jarida Al Jazeera ta kawo wannan rahoton inda shugaban ƙasar Iran bayan 'yan jaridu sun tambaye shi wani shawara wani irin mataki aka yanke a wannan yarjejeniya da ake ƙoƙarin ƙullawa da sauransu. Shugaban ƙasar Iran ya bayyana cewa ba wata shawara da za su yanke ko kuma wani abu da za su ci, da abin da za a yanke su ma 'yan jiran umarni ne sai sun ji sanarwa daga babban jagoran koli na ƙasa, jagoran addini na ƙasa, shi yake da damar yanke duk wani irin hukunci a ƙarƙashin majalisar da yake jagoranta. Don haka ya ci gaba da cewa maƙiya ba za su taɓa cimma burinsu ba da abubuwan da suka shirya, domin mun kasance muna ansar umarni ne daga jagora na koli wanda ya fi haifarwa al'ummar Iran sakamako na haɗin kai da nasarori sanadiyyar wannan mataki da suka ɗauka. Haka shugaban ƙasa da sauran daban gwamnati ba su da ikon yanke wani hukunci, su ma mabiya ne. Abin da jagoran koli da majalisarsa suka yanke to shi ne babban abin da Iran take kai. Allah ya ci gaba da haɗe kan al'ummar manzon Allah. Allah ya ci gaba da bayar da jagoran koli lafiya. To alhamdulillah, labarukan dai da suke ta fitowa, magana ake ta tattaunawa akan kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Wannan tattaunawa da ake ta ci gaba da kai ruwa rana akan sharaɗin Iran da kuma sharaɗin Amurka. Amma kamar yadda sakataren Amurka yake faɗa cewa akwai kyakkyawan labari a cikin awanni masu zuwa, musamman akan ita tsaida wuta da kuma dakatar da yakin da buɗe Hormuz. Akwai kyakkyawan labari. Shi ma Netanyahu ya ja kunnen ministocin cewa da halin da suka ci da cimma matsaya tsakanin Amurka da Iran, to kar ya zamo wani daga cikin ministocin shi ya nuna rashin jin daɗi ko maganganu. Kawai da abin da aka yanke su bi, kan wani daga cikin ministoci ya zamo bayan sanarwar da za su ji ko sun tashi hankalinsu ko sun nuna ba zai yiwu ba da sauransu. Abubuwan dai da suke fitowa shine za a dakatar da yaƙi a Lebanon. Wadan dakatar da yaƙi a Lebanon wanda iya wannan ya isa Isra'ila faduwa mai girma. To suna da burance sosai, musamman a mamayen Lebanon. To amma ba su mamaye ko da taku ɗaya ba, za su fito cikin baƙin ciki da damuwa. Sannan kuma ga asara. Sun ce 'ya'yansu sun biya farashi mai tsada. Sun shirya Lebanon, sun biya farashi mai tsada akan cimma burinsu akan Lebanon. Amma yau gashi Isra'ila za ta haƙura ta janye komai nata bayan shan kayi da ta yi a hannun ƙungiyar da ta yayata wa duniya, ta gama raunata ta gama illata ta. Kamar yanzu nake ganin yanzu haka rahotanni cewa Hezbollah din ta farmaki wani gari bayan hari da Isra'ila ta kawo ita ma yanzu. Ma'ana dai za a dakatar da yaƙi. Hezbollah tana da ƙarfin da za ta iya jure ci gaba da yaƙi har zuwa tsawon lokacin da Isra'ila take magana cewa ita ta rasa ta ya za ta, ana tura sojoji suna ƙin zuwa. To wannan nasara ce ga 'yan gwagwarmaya. Ana nan dai ana ta haɗa rahotanni akan ya tsaida wutar za ta kasance, duk da ajiya zuwa yau suna ta cewa tsaida wutar ta kwana 60 za a yi domin a ci gaba da tattaunawa, inda Iran ta ce ita tuntuni ta faɗi sharaɗanta kuma ba za ta janye ko ɗaya ba. Dole abu wannan sharaɗai nata domin yarjejeniya ta tafi yanda ake so. To ana ta ci gaba dai da tattauna. Yanzu haka wakilan Amurka suna can suna zaman su ma wakilan Iran masu shiga tsakani su ma. Shi ma Netanyahu yana can yana zama da mutanen shi akan jin me aka gama cimma a wannan yarjejeniya. To fatan mu dai Allah ya ci gaba da bamu nasara, ya ci gaba da taimakon 'yan gwagwarmaya. Assalamu alaikum jama'a. Wato ana so a kulla wata sabuwar yarjejeniya tsakanin kasar Iran da kuma kasar Pakistan kamar yadda kuke ganin su a baya gare ni. Wato hukumomin kasar Pakistan suka ce sun yarda da waɗannan hukumomi na kasar Iran waɗanda suke mulkin kasa a yanzu. Sannan kuma sun yarda da cewa waɗannan mutanen jarumai ne. Shi yasa suke so su haɗa wata kyakkyawar alaka
mai karfi musamman abin da ya shafi harkar soja a tsakaninsu kamar yadda aka rubuta shi. Rapprochement stratégique entre le Pakistan et l'Iran. Téhéran, le chef d'état-major de l'armée pakistanaise, le maréchal Asim Munir, a salué le leadership iranien lors d'un entretien crucial avec le président du Parlement iranien Mohamed Baghar Ghalibaf. M. Munir s'est dit heureux que l'Iran soit aujourd'hui dirigé par des personnes intelligentes et visionnaires. Prônant une franchise totale, le haut gradé a insisté sur les liens de fraternité militaire unissant les deux nations pour faire face aux défis sécuritaires communs. Wato suka ce za su haɗa ƙarfi da ƙarfi a tsakaninsu domin su yaƙa ta'addanci. Idan an ce ta'addanci kuma ana magana akan waɗannan azzaluman ƙasashen waɗanda suke neman su kawo ƙasar Iran, wato ƙasashen Europe, ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka da kanta. Shin kuna ganin cewa ya dace ƙasar Iran ta yarda da ƙasar Pakistan ko kuma dai? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yanzu nan muke samun labarin cewa ƙasar China wato ta tura jiragenta wajen jirgi 100 sun je sun kewaye wannan ƙasar da ake kira Taiwan, wanda wannan ƙasar tana ƙarƙashin ƙasar Amurka ne. Sannan kuma lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya je ziyara cikin ƙasar China, sai da shugaban ƙasar China ya mishi warning, wato ya mishi gargadin cewa idan har kana so mu ci gaba da alaka, kakka kuskura ka ce zaka kare ƙasar Taiwan a lokacin da zan farmake ta. Yace ma shugaban ƙasar Amurka a lokacin da zaka ce kai zaka kare ƙasar Taiwan, to ka tabbatar da cewa tsakanin China da ƙasar Amurka za a so mai yaki kenan, kamar yadda aka rubuta shi. La Chine déploie son navire de guerre dans les eaux territoriales taïwanaises. Pékin a effectué ce déploiement pile au moment où le Pentagone a déclaré avoir suspendu temporairement ses livraisons d'armes à Taïwan en raison des besoins en munitions affichés par Washington dans les conflits internationaux, notamment celui du Moyen-Orient marqué par la participation de l'Irak. Ce groupe naval imposant s'étendant de la mer Jaune à la mer de Chine méridionale et au Pacifique occidental traduit une puissante démonstration de force dont Taïwan qualifie de dangereuse sabotage pour la stabilité de la région Indo-Pacifique. Wato, shugaban ƙasar Amurka ya ji gargaɗin shugaban ƙasar China kenan, saboda yanzu ya ce ya yanke alakar kai makamai yaƙi a cikin ƙasar Taiwan, saboda ce shi da kanshi suna buƙatar makamai domin su tsare ƙasarsu, wato ƙasarsu Amurka kenan. Sannan kuma yace suna buƙatar makamai ta yadda suke farmakar ƙasar Iran. Kai jama'a, duniyar na akwai abin da yake shirin faruwa. Wato ko yanzu ana kirarin cewa ƙasar China, ƙasar Rasha, ƙasar North Korea da kuma ƙasar Iran sun shiga gaban duniya a wajen iya yaƙi da kuma ekonomi da komai kai suna gaban duniya. Su ne za su gudanar da tafiyar duniya nan zuwa gaba. Ga mu na comment section. Allah ya samu